shi dan adam ai ajizi ne. Ko kai adam mutum nawa kai wa laifi, mutum nawa a baya suka zo suka ce kai kaza kai kaza kai kaza, ga akwai da yawa. So dan adam haka yake, dole in shi jagoran sabuwar tafiyar zai wani abu ba daidai ba a baya, a yanzu wataƙila ya gane cewar ba daidai ba ne, yanzu ga yin tabbas wani abin yana bani mamaki, wani abin yana ɗaure min kai. Yeah, of course it pains, akwai ciwo a cikin zuciya, akwai raɗaɗi, kuma mutum yakan samu sauƙi idan ya fito da irin wannan raɗaɗin waje domin duniya ta ji. But amma akwai abubuwa da yawa da ya kamata mutum ya gane. Na farko, industry din guda ɗaya ce, duk ita muke yi, kuma kowane a cikin mu bige-bigen ya zai tsira da na bakinsa ne, ko ma waye. Idan har an kulla wata alaka a baya, ba mamaki wasu abubuwa suka zo ba daidai ba, a matsayin ku na kusan duk wani babba a industry wanda yake da wani stardom in one way or the other, yana cikin wannan kungiyar ta baya, yana ciki. Kuna da sai akwai abubuwan da ku ne kuke cewa haka za a yi, kuma haka ake yi. Along the line an samu matsala, an ji wani ya ji daɗi, wani bai ji daɗi ba, wani ya ji daɗi, wani bai ji daɗi ba. Of course dama haka rayuwa take. Yanzu a cikin su waɗanda suka yi wannan kungiyar akwai waɗanda suke yabo, suke yabawa. In ka furta ba na abu ne, amma akwai lokacin da ya kamata ka furta. In ka yadda cewar kai babba ne mai stardom a kanka, kai shiru har zuwa wannan tsawon lokaci, ya kamata kai shiru. Ko da za ka yi wannan maganar, ya kamata ka yi ta ne kamar misali in a side talks, you know, tunda ana yi da kai da abokan mu'amalarka. Amma coming to the platform like this, bayan a yanzu shi wannan bawan Allah da kuke magana, duk ku ɗauko waɗanda suke cikin wannan sabuwar tafiyar tasa, wallahi sun matallahi ba wanda baya jin daɗi, babu wanda baya jin daɗi wallahi. Ku je ku tambaya wanda suke so su shigo wannan tafiyar, saboda alherin da ke ciki suna da yawa, kuma kowa ya fuskanci focus ɗin wannan sabuwar tafiyar. Focus ɗinta shine yaya za a yi mu samarwa masana'antarmu da kanmu mafita, saboda duk siyasar da ake yi a baya, babu wani wata kungiya ta Kannywood ta siyasa da take harkokin siyasa da take kallon masana'antar fim a gaba. Kowa aljihunsa yake wa. Wannan is the only political movement a harkar nishadi da ya zo da wannan focus din. Kowa ya san blueprint din wannan tafiya, kuma kowa na jin daɗi. To ai shi dan adam ai ajizi ne. Ko kai adamu, mutum nawa kawai na ce adamu, sorry, ko kai kanka mutum nawa kai wa laifi, mutum nawa a baya suka zo suka ce kai kaza kai kaza kai kaza, ga akwai da yawa. So dan adam haka yake, dole in shi jagoran sabuwar tafiyar zai wani abu ba daidai ba a baya, a yanzu wataƙila ya gane cewar ba daidai ba ne, yanzu ga yanda ya kamata a yi, yanzu ga yanda ya kamata a yi. Kowa ya samu, industry ɗin ta samu a ci gaba. Me yasa ba za a haƙuri da wancan abun ba, a zo kai da kanka da kake wannan magana? Mun ji dalili, to ka zo yanzu. Gyara ne, sabuwar tafiya ce wacce za ta cicciɓa masana'antar fim gaba, da kai da ni da shi da su da duk industry ɗin gaba ke daya. Kai kuma ɗan jaridar takahaye kamar ni, ai na ɗauka kai kana wakiltar al'umma ne da suke sauraron ka, suke kallon ka. So ba za ka zama wanda kai ma a site din wanda kake tambaya, kai ma a wannan site din kake, kuma kana ba da gudunmawa wanda har kana wa shi guest din naka matashi akan ya faɗi magana wacce ba haka ba.